Kyautatawa tana cikin farin ciki, munanawa tana cikin bakin ciki. Ita zuciya tana son mai kyautata mata, kuma zuciya tana gudun mai munana mata. Ɗabi'a ta zuciya, ɗabi'a ta zuciya. Ya haka ne wake waila waila wai me haka ne da kai gidan mun da na shagon kaman da kawai ina zaune masha Allah ga wata ɗan rike mu wake waila ni fa kin ga zaki zidan Allah kin ga ki dauki atamfa guda daya Laji to ki zabo ne kika zaba ba wannan nake miki magana ba wai waila la ilaha illallah waila ki zabo da zaki zaba ni sai wace ki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan kin ne ya take daga zuwa da ke kasuwa na gode maka mijina yana da kuɗi zai siya kaya waila ni ki ga wacce kika zaba ai duk kayan nan da na baka duka gaba daya dukkanin su ba wanda ba zan wannan ai tunda na duk wanda ya kai wallahi rabona ne zan fa zama wada fa kina dai daga mun ka gaba ɗaya sun fara kusa da ni waila tsaya bari mu fara lissafa waɗannan muje mun a kai me a ina bakata bari mu wasu sai su lissafa sai a cire to za a cire amma ai dai za ka je to ai da makatin ki muka tayar shi ba me gashi ATM ɗinki ne kati na to wannan uban kayan zan iya sai miki ai sai dai a siya da kuɗin ki a da ka kai da kati na ka balle ko fito mun da shi wani dan kashe nawa to ni da zan sai miki a tafa kuwa dai kice sai kin zo kasuwa to dan me zan ce wallahi tallahi ba zai yi ba ai katin ka zaka bayar in dai haka ne to na fasa ban kati na karo su ai ita karowa to mu je da tsige ko Allah ya tona asirin ka ce da mun kati na kake zuwa in dai bacci ka lallaba ka dauke to ba ni kana shi ne ba in dinga ganin ana dauka wato kudi na dai sun zama kudin banza idan ni ne ki talauda da ki ƙara da katin to katin ki ne a hannuna kuma kin san na san ki na'am ai dole kai mun lodi kaya ga katin ki a hannuna kin mu je mu tsige ni ma daga nan sai in zaburo shadda ina ba zai yi ba a tsaya da kata na fasa kin fasa na fasa ban kati na to dauki da ni dai zan iya sai kwaya dai tallin ba zan iya daukan kaya tallin za ku ringa daga mutane kafa ba a cikin magana dogari kuna lafiya ga katin ki a hannuna ba mu da matsala yi waya kake min haka ne lissafi zai yi lissafin menene lissafi ba ci ga katin ki da a hannuna zabi ka inda kika dama ya ila wato kudi na ne na banza ko to ba zai yiwu ba na ce za a kashe na ni me haka ne bari kira su ka kira wa kana ina ka dawo mana shiga uku zai tafi min da katin ga kaya ina gani na ga samu na ga rashi